Studio. C1 Producer. Na dawo gare ki har ni kaina na zama na ki ba kowa sai ni a gaban ki. Duk alamomin so suna gare ki, kyakkyawa barki. Soyayya ce take zina na tafiya ina tunani, ba na son kowa ya kula ki. Na dawo gare ki. Ya dawo, ya dawo. Na dawo gare ki. Duka zafin ciwo bai kai zafin soyayya ba. Rike ta lissafi soyayya ce ba karya ba. Ta sa ƙaramin yaro kuka babban bata kyale ba. Da yawa wasu sun mace akan soyayya ba a sani ba. Da na yi nisa ne da binki, yanzu na dawo gare ki. Siffofi na sun canza ya zuwa mutumin kirkin ki. Ya dawo, ya dawo, ya dawo, gashi ya dawo, wallahi da sanki ya dawo. Ya dawo, garki ya dawo, you are welcome. Garki ya dawo, so ya dawo. Yanzu ka dawo gare ni, to mene zaka bani? Na ji a raina dama tun da dadewa sai ka neme ni. Ka tafi ka ja min raini ka kawaye duk san raina ni. Wai na gama kiwon ka gashi a rana ɗaya ka guje ni. Na ce musu ne maka shaida halin ka ba mai muni. Kawai dai uzuri ne ya taso kuma babu bayani. Yanzu gashi ka dawo na ji daɗi oyoyo. Zo mu zaga gari kowa ya sani ka dawo gare ni. Oyoyo, you are welcome. Oyoyo, Na dawo